Jama'a assalamu alaikum, barkamu sake saduwa da ku a cikin wannan darasi namu na gaba a cikin programming na Java da muke kawo maku. A darasinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka kawo maku gabatarwa a cikin programming na Java, inda muka tattauna akan abubuwan da ya kamata mai amfani da Java ya sani. A ƙarshe kuma ƙarshen darasin da ya gabata mun tattauna akan abin da ake kira da wato IDE. So a cikin wannan lesson in Allah ya yarda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. A nan cikin wannan lesson za mu tattauna akan me ake yin da JVM, kuma sannan me ake yin da IDE da kuma yadda za a kai installing ɗinsu. Shi dai JVM ana nufin da Java Virtual Machine. Software sai wadda duk wani kwamfuta wadda za ta iya running din Java sai an dora mata shi sana. Idan ba ku manta ba a can baya daga cikin abin da ya sa Java ya kowane yare da cikin dalilan da ya sa Java ya kowane yare farin jini akwai abin da aka ce ma cross platform ko kuma platform independence, ma'ana shi Java babu ruwan shi da kowane irin operating system ne zai iya hawa mai. In ka yi developing din shi a cikin operating system ɗaya za ka iya address kowane operating system wanda ka dama. To wannan JVM din shine dalilin abin da ya sa wannan cross platform din yake faruwa. Kamar nan a cikin wannan hoton, a nan sama za ku ga cewa Java Virtual Machine ne, a nan ƙasa za ku ga operating system ne, a ƙasa kuma can za ku ga platform ne kowane iri, misali kowane irin OS ne. So shi wannan Java Virtual Machine, ita Java ɗinka tana running ne saman wannan. Shi kuma wannan amfanin shi nuna ma operating system cewa wannan Java ɗin da ake running daidai ne da shi, kuma zai ringa fassara mai a yadda yake bukata ko ma wani irin coding ne yake bukata. Sana kuma shi kuma operating system ɗin zai ba platform ɗin abin da ya bukata kowane lokaci. Shi wannan Java Virtual Machine kamar wani machine ne wanda aka install wanda ke tsayawa tsakankanin Java programming language da kuma operating system, ta yadda duk wani abu yadda kai developing din application da Java, idan ka je ka dora bisa wannan operating system lahiya la wannan JVM din zai fassara ma wannan operating system din me ake ni da wannan program din. Kamun ka iya running din Java a cikin computer ka dole ne ya zamto kayi installing din JVM. Shi kuma JVM din nan kun gani kamar nan zaka je cikin Google ka sa JVM, ma'ana Java Virtual Machine ne, machine kenan. Sai kamar nan inda aka sa download free Java software, zaka iya zuwa wurin he kai ka cikin website inda zaka iya download din. Kun ga wannan version 8 update 91 shine sabon version na Java Virtual Machine. So duk ga wanda zai yi downloading sai ka pressing nan wurin, amma ni da yake ina da shi a cikin kwamfuta ta ba sai na yi download ba. Idan kai downloading za ka je ka installing kamar yadda ake installing din sauran softwares. Sana sai shi kuma Java IDE, kamar yadda muka ce a darasinmu da ya gabata mun ce Java IDE yana nufin Integrated Development Environment. Shi wannan kamar wani muhalli ne wanda ake developing din application na Java ko kuma softwares na Java. Sabanin a can baya kamar yadda muka baku a tarihance, idan za a rubuta program kamar na Java dole ka shiga ko irin cikin Notepad ko kuma cikin wani text editor ka rubuta shi da hannunka, sana kuma ba za ka gane cewa akwai wani mistake ba har sai ka gama kayi compiling din shi, sana ka gane duk wani mistake gare ka, kuma gano mistake ɗinka a cikin wancan a cikin Notepad ko kuma wasu text editor din yana da matuƙar wahala saboda komi da hannu za ka yi shi. Amma ita wannan Java IDE abu ne mai sauki kuma mai sauri, wanda zai yake baka dama ka rubuta program. Kana cikin rubuta program zai nuna maka ga kurakuran da kake yi, take za ka iya gyara ba sai ka yi nisa ba. Kuma sana idan ka gama zai taimaka maka wurin compiling din program din da kanshi. Sana kuma akwai abubuwa da dama wanda shi wannan IDE ke bada wanda a can ba za ka same shi ba. So to a nan wurin muna da misalansu kamar Eclipse da kuma NetBeans. Eclipse da NetBeans su ne wasu daga cikin IDE waɗanda muke amfani da su a Java. Kowane za ka iya amfani da su, amma kamar yadda muka ce mu a nan izinin ta'ala za mu yi amfani da Eclipse ne wurin developing din abin Java application namu.
haka kamar yanzu in zaka yi development din shi zaka yi downloading din shi zaka yi cikin Google shi ma ka sa sunan shi ga yanan za ka ga inda za a sa Eclipse downloads shi ma idan ka shige shi zai kai ka can cikin website din Eclipse din inda zaka je ka yi downloading nashi, inda zaka je ka yi download din shi wannan software ta Eclipse. Kamar da yadda muka nuna maku wurin Java developer virtual machine, shi ma Eclipse haka idan ya buɗe site din shi za ya ba ku link inda za ku iya downloading nan wuraren. Shi ma din bayan kun yi downloading sana za ku iya zuwa ku yi installing. Shi ma installation din shi bai da wahala kamar dai sauran yadda ake installing din software kowace kamar yadda muka saba haka shi ma ake installing din shi. So wannan kenan. To a cikin wannan darasi namu dama mun ce insha Allah za mu kawo maku kaɗan daga cikin shi wannan Java program din. A nan wuraren kun gani kamar yadda na yi downloading ina da NetBeans kuma sana ina da Eclipse. Idan kai downloading Eclipse zai zo a matsayin haka ne, ma'ana an yi zipping din shi an ɗaure shi kenan, sai ka yi double clicking nashi kai amfani da unzipping software kamar sa WinRAR da sauransu sai ka buɗe shi. In ka buɗe shi zai zama a matsayin folder wannan. Idan ka shiga cikin folder ka shiga cikin Eclipse, daga cikinsu za ka ga akwai executable guda ɗaya ga yanan wanda aka sa application. So gashi nan idan kana buƙatar ka rona shi za ka zo sai ka double clicking saman application din za ya buɗe maka abinda kake buƙata. Misali yanzu in za mu buɗe shi zan yi double clicking nan, za mu bar shi ya ci gaba da loading har sai ya kai ga loading din duk irin kayayyakin da yake shi ma din NetBeans. Amma bambancin Eclipse da NetBeans shine shi Eclipse ya fi nauyi amma kuma ya fi bada support sosai akan NetBeans. Shi NetBeans bai da nauyi sosai amma ya danganta da kai bukatar ka. Za ka iya download din Eclipse kuma za ka iya download din NetBeans, kowane kai download lahiya lau za mu iya tafiya da darussan mu ba tare da wani matsala ba. So a nan wayarin wannan shine ake cewa environment, ma'ana muhalli na Java. Kowane abu ka gani nan wayarin yana da ma'anar shi. Nan wayarin nan ne inda za ka rubuta a program ɗinka. Nan kuma kamar shortcut ne na abubuwan da kake buƙatar yi. Kamar nan misali in ka rubuta program za ka iya taɓa nan sai zama ka yi running ɗin program ɗin, da ke gare ka. Sana nan shi ma run last tool, ma'ana abu na ƙarshe wanda ka riga ka kai developing za ka yi running ɗin shi. Kamar nan kamar da muka gaya maku debug yana nihin ka eba duk wani kurakurai daga cikin program ɗinka. Idan ka gama kana iya zuwa ka shiga nan ka yi debugging ɗin program ɗinka, duk wani kurakurai da ke ciki a nuna maka shi kuma sana a nuna yadda za a yi a warware matsalai. A nan wa'annan duk lokacin da za mu fara program a lokacin da muke tafiya za mu zo duk abin da muka buƙace shi za ku ga mun yi amfani da shi. A lokacin za ku fahimci inda abubuwan suka dosa. A nan wurin shine in ka buɗe program ɗinka sabo, in kai installing ɗin shi za ta baka abin da ake cewa tutorial, ma'ana ta baka gabatarwa da dan koyar ma yadda ake amfani da Java a takaice. To nan wurin ko da ka riga ka yi minimizing ɗin wancan kawo to nan za ka iya samun wannan bayanan a nan ɗinka, wannan window ɗin kenan. Sai a nan ƙasa shi kuma nan shine ake ni da console. Idan muka yi developing ɗin software mu nan, in muka haɗa software mu nan yayin da muka sa run, da mun sa run nan ne inda result din zai ringa hitowa muna ganin shi. Misali muka sa program wanda ya ce misali nambobi haɗa nambobi biyu, misali a ce A da B, aka ce A a haɗa ta da B, da mun zo nan wurin zamu ga ya bada cewa A a haɗa ta da B zai bada kaza. Ma'ana nan shi ne ke rubuto a result ɗin da muke na program ɗin. Sai nan shine ake ce ma project explorer, ma'ana shi kan ka fara developing ɗin Java dole ne ka fara ƙirƙira abin da ake ce ma project. Shi wannan project kamar shine abin da ke ɗauke da duk wasu shine kamar aiki wanda za ka yi akan programming Java ka. Misali yanzu sai a ce kana so ka yi developing ɗin wata software, ita wannan software kanta ai project ce. To za ka fara developing ɗin, za ka fara creating ɗin project ɗin. Bayan ka yi creating ɗin project ɗin sai ka shiga ka yi creating ɗin wato ita software abin
abin da ake ce mai class. Shi class kamar wani bangare ne daga cikin wannan project din. Misali yanzu cikin software akwai bangaren da zai iya yin wannan, akwai bangaren da zai iya yin wannan, to wayannan bangarorin su ne za a iya ce mai class a cikin Java programming. Insha Allah a nan muryar za mu nuna muku a takaice yadda za ku iya yin wayannan abubuwan guda biyu. Farko dai za ka zo wurin file, in ka zo wurin file sai ka zo wurin new, akwai inda aka sa Java project. In za ka yi project ɗinka na Java kenan, in za ka yi project ɗinka na Java za ka shiga cikin Java project sai ka shige shi haka. Idan ka shige shi zai baka wannan window din, ma'ana nan project name, sunan da kake so ka sama project ɗinka a nan kenan. Bayan ka sanya sunan da kake so ka sama project ɗinka, nan wurin in kun lura zai zaɓi wata folder wanda zai ringa seba maka a kayayyakinka. Idan bai zaɓa ba za ya tambaye ka cewa ka yi browser ɗin folder da kake so ka ringa seba abubuwanka. Za ka iya browser ɗin folder da kake so, sannan kuma sai ka ringa amfani da ita wurin seba duk wani abu da kake so na Java ɗinka. Sannan nan option ne, zaɓi ne zai baka, shin use project folder as a root for sources, sort and class files. Su wannan ma'ana kana so ka ringa amfani da wannan project ɗin naka, duk wani class kana so ya zanto cikin wannan project ɗin, ai ina ga haka ne. Wannan kuma idan kana so ka ringa yin class ɗin ya zanto daban yake da shi wannan project folder din, to wannan kenan. So kowane ka bashi dai lahiya lau zai tafi. Nan misali za mu iya zuwa mu sa sunan project din mu, misali mu sanya Java koyarwa ko kuma koyarwar Java. Misali za mu iya sa koyarwa haka, sai mu zo mu sa finish. Idan muka sa finish, kun ga yanzu ga yanan an yi creating din project din mu a matsayin koyarwa. So idan muna so mu shi wannan koyarwa zai zama kamar a matsayin wata software ce wadda muke so mu kirkira. To duk wasu abubuwa bangarori na wannan software su ne za mu iya kirkira su da abin da ake ce ma class. Abin da ake ce ma class, idan za mu creating class yanzu za mu yi right clicking nan sai ba mu kuma new. In ya ba mu new sai mu je me muke so mu ga yanan class. In muka ce class, shi ma din again zai ƙara ba mu wannan window din inda za mu sa sunan class din da muke so mu sanya. Misali muna iya sa gabatarwa misali a matsayin class din mu. In muka sa gabatarwa sai mu taho kai tsaye. Kun ga dai abin da yake nuna ku cewa a cikin source folder din da yake wannan project din da ka creating ga yanan koyarwa shine nan cike yake. To kaga ka sa finish. Idan ka sa finish ka yi creating din software class ɗinka kenan. So a koda yaushe a cikin Eclipse wayannan abubuwan kamar structure ce, ma'ana tsari ne na Java wanda dole ne a same su a cikin Java kayan ka iya runa program, dole ne. To shi ya sanya a tsarin nasu kawai ya zama abin auto, kana sanyawa shi da kanshi zai develop maka wayannan abubuwan. To amma me suke ni? Na ɗaya, public class. Ana nufin wannan class din da kai creating na gabatarwa public class ne, ma'ana class ne wanda yake zama public, za a iya samun shi ta kowane sashe na wannan project din da yake creating. Ko ta wani fanni za a iya amfani da wannan class din. Wannan shine sunan class din mu kenan. Sai nan kuma public static void main. Wannan abin da kuke ganin shi za ku ga ana main method. Duk wani programming language musamman Java ko C++, ba wani program ɗin da zai iya developing ba tare da, ko zai iya running ba tare da wannan abin da ake cewa main method ba. To wannan abin shine matsayin main method na Java, public static void main. Sai nan wurin string, sai nan wannan square bracket din, sai args, sai ka sa abin ga opening bracket. Kamar nan da muka fara kun ga akwai opening bracket. Shi ma public static void main ka yake nan cikin class yake, shi ma ya sa opening bracket. Nan ciki nan ne inda duk wani code da za mu rubuta zai iya zuwa. Sai daga ƙarshe mai closing bracket na shi wannan public static void main,
ƙarshe ma dole ne mu closing din wannan bracket din na shi wannan a class din kenan. Misali daga cikin statement na Java za mu iya amfani da abin da ake ce ma print out statement, abin da ake amfani da shi wurin hiddo wani sako da ake son a nuna ma mai amfani da mai rona wannan program din. Misali ana sa shi system.out.println sai bracket. Idan abin da zaka rubuta text ne to zaka sanya wannan double quote din. Misali barka da zuwa darasin Java. To wannan kenan. A ƙarshe kuma dole ne duk wani abin da kai a cikin Java ya ƙare da abin da ake ce ma semicolon. Ka ganin da yake ban sa semicolon ba, nan ya nuna maka, amma yana nuna maka cewa akwai matsala kenan. Shi wannan semicolon tana nuna cewa kamar irin ka zo ƙarshen zance kenan, aya. Duk inda shi wannan compiler ta Java ta zo ta ga wannan semicolon to ta san cewa an zo ƙarshen aya ta wannan statement da ake so. To misali za mu iya sa shi yanzu, kun ga idan muka sa semicolon ta yi da shi kenan, ba wani ba wani matsala. To yanzu in muna so mu rona wannan program da muka rubuta, za mu zo nan wurin run, za mu sa run. In muka sa run sai ta fara tambayar mu za ta yi launching din shi, sai mu ce min yadda, mu sa OK, kamar za ta yi compiling din shi ne. Ka gani ga yanar result din ya hito, barka da zuwa darasin Java. Wannan kenan. A cikin darasinmu na gaba za mu kawo maku in Allah yadda ake amfani da irin coding da yadda ake rubuta sauran code a cikin wannan programming na Java. Da fatan abubuwan da muka kawo muku cikin wannan darasin namu na yau sun amfane ku, kuma da fatan za ku kasance da mu a cikin darasinmu na gaba domin ganin ci gaba akan wannan darasi da muka kawo muku na Java. Kada ku manta kuma ku yi subscribing da mu a channel ɗinmu na YouTube domin za ku samu darasanmu akai-akai duk lokacin da muka yi su. Kada ku manta kuma kuna iya ziyartar shahinmu na www.sadarwa.wordpress.com, sannan kuma kuna iya bidan mu a shafinmu na Facebook, wato fejin sadarwa, wato sadarwa kenan. Ku kasance tare da mu, da fatan kun ji daɗin wannan darasi. Bisalam, ku zama lafiya.